Hausawa sukan ce inda rai da rabo, in babu rai ba rabo. Ɗaya daga cikin abin da mutane suke ƙoƙari su kare shine lafiyarsu da ransu. Ɗan adam baya son mutuwa komai tsufansa. Da duk abin da mutum zai iya yi, zai inda hali ya hana kansa mutuwa zai yi. To amma babu dama, mutuwa ta zama wajibi. To amma me yasa wayansu mutane suke ɗaukar ransu da hannunsu? Wato me yasa wayansu mutane suke halaka kansu? Wato wannan kamar yadda ake cewa da yaren turanci suicide. Wannan kalma ta yi kama da kalmar Hausa suicide. Ku biyo mu a kashi na farko don fahimtar wannan matsala da ta zama ruwan dare ga duniya. Matsalar kisan kai ko halaka kai matsala ce da ta addabi kowane ya saƙo da lungu na faɗin duniyan nan. Sai dai a yin shekarun da suka gabata, kamar wannan matsala tana son ta yi ƙamari, musamman a ƙasarmu ta Najeriya. A ranar 23 ga watan Agusta na shekarar 2024, wani abu mai tashin hankali ya faru a garin Malam na ƙaramar hukumar Guri da ke jihar Jigawa, inda wata mata mai shekara 40 a duniya ta halaka kanta ta hanyar babbake kanta da wuta. Ta yi amfani da fetur ne ta fita bayan gari inda kowa ba zai ganta ba, sannan ta ƙone kanta ƙurmus. Abin da ya faru kafin mutuwar wannan mata, an tabbatar cewa aurenta ya mutu da wata 3, kuma bayan mutuwar aurenta, ku lura da wannan don za mu yi bayani a kansa nan gaba, ta shiga cikin matsananciyar damuwa. Sannan wannan ba shine karo na farko da ta taɓa ƙoƙarin ta halaka kanta ba, ta yi a baya ba ta samu nasara ba. Ana iya samun wannan rahoto a wannan adireshi wato na yanar gizo. Wannan rahoto sashen Hausa ne na BBC ya gabatar da shi. An ƙara kwata haka a shekara wadda ta biyo bayanta, wato a 2 ga watan Oktoba na shekarar 2025. Akwai wata mata wadda ita ma ba a faɗi sunanta ba, magidanciya ce, wato ta halaka kanta ta hanyar ƙona kanta da amfani da fetur. Kuma ana zaton cewa, ku lura da wannan kamar yadda muka gani a farko, cewa wannan mata ma tana da larura ta ciwo na ƙwaƙwalwa. Wannan rahoton ana iya samun sa a wannan adireshi da aka nuna da kalar rawaya, wadda jaridar Daily Nigeria ce ta gabatar da shi. Ana iya ziyartar wannan shashi, za a ga wannan labari ina nan har yanzu. Irin wannan kisan kai ta hanyar ƙona kai wani abu ne baƙo a wurinmu, yadda mutum zai amfani da wuta ya ƙone kansa gabaki ɗaya. Wannan abu amma ba wani abu ba ne a wasu ƙasashe wanda suke gabashin duniya. Wannan ya fara faruwa a ƙasar Vietnam a shekarar 1963, inda wani malamin addinin Buddha wanda ake kira da Tish Quang Duc ya ƙone kansa a cikin bainar jama'a. Wannan mutum dai dattijo ne, ya yi haka ne saboda gallazawa da musgunawa da ita gwamnatin Vietnam take wa malamai da masu addinin Buddha a wancan lokaci, wanda su suka fi kowa yawa a wannan ƙasa. Ya fito kan titi, ɗalibansa suka zagaye shi, ya zauna kamar yadda a gan shi, ya ɗauko fetur ya zazzaga a kansa, sannan ya cinna ashana. Wannan mutum ya zauna, abin ya ba mutane mamaki, ko gezo bai ba, haka har da ya ƙone, ko ba abin da bai ƙara ba, bai ihu ba, bai nemi taimako ba, ya ƙone ga baki ɗaya. Wannan hoto wanda wani ɗan jaridar ƙasar yamma ne ya ɗauke shi, ya tayar da hankali mutane sosai, har ya sa shugabannin wasu ƙasashe suka biyo baya da maganganu. Daga baya aka tantsar da wannan gwamnatin. Biyo bayan mutuwarsa, mutane da dama sun halaka kansu ta yin bore ga wannan gwamnati ta hanyar ƙona kansu.
daga baya bayan wasu shekaru wayansu malaman addinin Buddha wadda suke wata ƙasa da ake kira Tibet su ma sun kwatanta abinda wannan mutum ya yi a 1963. To alƙaluma na irin wannan matsaloli da suka shafi kisan kai ko halaka kai babu su a hukumance, amma abin da aka samu shine daga jaridu na ƙasan nan da kafafen sada zumunta da suke kawo labaran da mutane suka kashe kansu a kusan kowace rana. Wannan wani bincike ne da Oyetunji da musawar wayansu masu bincike irinsa suka gabatar a shekara ta 2021. Binciken da suka yi ya ɗauki shekara 10 ne. Sun dubi rahotanni na kisan kai guda 350 a cikin shekara 10 da jaridu daban-daban suka gabatar a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuna iya gani a cikin wannan alƙaluma cewa wato kudu maso yammacin Najeriya rahoto na kisan kai ta hanyar halaka kai an fi samunsa daga wannan ɓangare na wannan ƙasa. Akwai alaƙa kamar yadda muka gani da matsaloli na zaman rayuwa. Wannan matsaloli su ne ake alakanta su da damuwa, wannan matsala ta halaka kai. Akwai wayannan matsaloli sun hada da karayar arziki, mutuwa aure, kamar yadda muka gani a mata ta farko ta halakanta a Bauchi, faduwa jarabawa, matsanancin talauci, rashin lafiya kamar yadda muka gani a matan nan guda biyu, dukkaninsu ana zargin suna fama da ciwo na kwakwalwa ta bil'adama. Sannan kuma haka ciwo ma wanda ya shafi gangan jikin mutum yana iya kasancewa sanadiyya da mutum zai halaka kansa. Akwai matsala ta matsi ta zaman rayuwa da kuma musguna da mutane kan iya samu a inda suke da zama. Wani abin mamaki shine irin wannan musgunawa da ɗan adam kan iya samu takan shafi ƙananan yara. Akwai rahoto da jarida ta Daily Record ta gabatar daga ƙasar wato Birtaniya na wani yaro ana iya ganinsa gashi nan mai shekara 13 wanda ya halaka kansa saboda irin wato ƙeta da cin zali da yake fahimta daga wayansu yara wanda suka girme shi a makaranta. Ba mu saba ganin irin wannan matsala a fannin da muke da zama ba, amma musgunawa kan iya ɗaukan wani fanni ko hali. Mutanen da suke halaka kansu sun hada da ɗalibai, jami'an tsaro, 'yan jarida, jami'an lafiya, matan aure, zawarawa, tsofaffi, ƙananan yara da kuma wato matasa. Wannan matsala ta shafi ma'aikata wanda suke aiki da gwamnati da masu zaman kansu, kuma ta shafi mutanen da suke 'yan kasuwa ne. Mutane suna halaka kansu a wurare daban-daban. Wannan ya hada da makarantu, da gidajen kwana, da gine-gine wanda ba a kammala ba, da wuraren ibada daban-daban. Sannan mutane sukan kashe kansu a wajen gari, wato a jeji kenan, kamar yadda muka gani ya faru a jihar Jigawa. Mutane suna kashe kansu a gadoji, da kurkuku, da hanyoyin mota, da koguna, da teku. Wannan wata gada ce wadda ta shahara a jihar Lagos, wadda ake kira Third Line Main Bridge. Ɗaya daga cikin dalilin sa wannan gada ta shahara shine mutane da dama sun halaka kansu ta hanyar tsalle daga wannan gada su faɗo cikin teku. A cikin wanda suka halaka kansu a wannan gada sun hada da likita, da wani ɗan jarida, da sauran mutanen gari. Ana iya gani a hoto da yake hannun hagu inda wannan abu ya faru, inda wani mutum ya aje motarsa, wato wannan likitan kenan, ya tsalle ya fada cikin teku. Daga kuma hannun dama ana iya ganin wata gada wadda take kama da wannan gada, sai dai ta fi ta girma. Wannan gada wata gada ce da take jihar Florida a ƙasar Amurka. Mutane suna da dama suna amfani da wannan gada su halaka kansu, amma da hukuma ta ankaro a ƙasar Amurka an saka wato matakai masu tsauri wanda suke hana mutane yin haka.
To hanyoyin da mutane suke kashe kansu sun hada da yin amfani da guba da rataya. Wannan shine abin da bincike na shi wai tunji da sauran masu bincike irinsa suka gano daga rahoto na jaridun Najeriya a wato shekara ta 2021. Sauran hanyoyin kamar kona kai ba a cika samun su ba. Faduwa daga sama mun gani kamar yadda mutane suke tsalle daga kan gada su fada su nutse a cikin ruwa sannan su halaka kansu. Sannan kuma mutane sukan iya halaka kansu ta yi wa kansu lahani a wani fannin jikinsu. Mutane suna halaka kansu ta hanyar bindiga, musamman yadda ake samun rahotanni daga kasashe irin su Amurka. A nan kasar kuma ga jami'an tsaro wanda suke da halacci na iya rike bindiga. Mutane suna iya halaka kansu ta hanyar amfani da wutar lantarki ko su ki shan magani ko kuma wata kulawa da ake ba su ki karɓar ta kwata-kwata. Mutane suna iya halaka kansu ta hanyar kin cin abinci ko ta yin tukin ganganci wanda sun san zai kai ga salwantar rayukansu. Kuma mutane da suke amfani da magungunan na asibiti ko na gargajiya suna iya amfani da su kashe kansu ta hanyar shan wannan magani wanda ya wuce kima. Sannan masu shaye-shaye na kayan maye ma sukan halaka kansu ta shan abin da suke sha na maye wanda ya wuce kima. Sannan mutane da dama sukan kashe kansu ta hanyar fadawa rijiya ko kuma yin gaba da abin hawa mai gudu kamar mota ko jirgin ƙasa. Sannan akwai wani kisan kai ko halaka kai mai ban mamaki wanda ba a cika samun sa a wannan nahiya tamu ba. Shi wannan kisan kai ana kiran shi da turanci euthanasia. Me hakan yake nufi? Ana iya gani a wannan hoton wani bawan Allah, wani tsoho yana kwance ga likitoci sun zagaye shi. Wannan nau'i na kisan kai da Hausa za mu iya kiransa kisan kai na jin kai, domin akwai wasu mutane wanda suke gani rayuwarsu ta ƙare, suna cikin wahala na ciwo kuma shekarunsu sun tura, suna ganin ba za su rayu ba. Sukan ƙi ko su cire abin da yake taimaka musu ci gaba da rayuwa, ko kuma su nemi likitoci su ba su wata allura ko a wasu allura da za su mutu ba tare da sun sha wahala ba. Ƙasashe da dama na duniya sun haramta wannan nau'i na kisa na euthanasia, amma akwai kuma ƙasashen da suka halatta yin wannan abu. To, shi kisan kai abu ne wanda ko halaka kai ya zama ruwan dare gama duniya. Alƙaluma daga ƙungiyar lafiya ta duniya ta nuna cewa alal misali mutum 800,000 zuwa miliyan 1 suna halaka kansu kowace shekara. Daga ƙasar Amurka kuma rahotanni sun nuna cewa kamar mutum 30,000 ne suke kashe kansu a cikin kowace shekara. Saboda wannan matsala ta wato kisa halaka kai wadda ta zama alaƙaƙai ga mutane, ga al'umman duniya, kuma ta zama ruwan dare gama duniya, shi sa ƙungiyar lafiya ta duniya ta ware wata rana wadda ake kira ranar yaƙi da halaka kai ta duniya. Ana yin wannan rana ne, ana gabatar da wannan rana da kowace 10 ga watan Satumba na kowace shekara. So a matsalarmu a Najeriya shine ba mu da tabbataccen wato alƙaluma na mutanen da suke kashe kansu daga hukumance. Dalili kuwa a yawanci abin da ake samu na rahotanni kisan kai yana zuwa daga jaridu ne da kafafen sadarwa na zamani, saboda dokoki na ƙasa sun haramta mutum ya ƙoƙarin ya kashe kansa ko kuma ya kashe kansa. Kuma idan an kama mutum yana ƙoƙarin ya kashe kansa ana iya ɗaure shi. To amma wasu ƙasashe da dama na duniya sun canja wannan doka, sun mai da ita zuwa in mutum ya ƙoƙarin ya kashe kansa a kai shi asibiti, domin bincike ya tabbatar da wanda suke ƙoƙarin haka yawancinsu ba su da lafiya ne. Wanda daga cikin dalilin da ya sa ba a samun alƙaluma tabbatattu shine akwai matsala ta abin kunya. Kisan kai wani abu ne mai tada hankali, kuma abu ne abin kunya ga musamman iyalan mutumin da 'yan uwansa da abokansa da makusantansa wanda ya kashe kansa. Kuma kisan kai ya saba addini da al'adu da zamantakewa ta mutane. Wannan shine dalilin sa da mutane ba sa zuwa su faɗa cewa ɗan uwansu ya kashe kansa. Saboda haka sai su yi kamar mutuwa ce mutum ya yi wadda kowa ya saba yi. To, shin sauran halittu suna kashe kansu? Wannan tambaya ce, babbar tambaya. To amma muna iya ganin wani kare a wannan hoto kamar ina ƙoƙari ya rataye kansa. Gaskiyar labarin shine dabbobi
ba sa halaka kansu. Wannan ma wata mage ce ko kuliya wadda ake gani tana kokari ta rataye kanta. Wannan hoton ne wanda kirkirar fasaha ta zamani ta fito da shi. Dabbobi ba sa halaka kansu. Matsala ta halaka kai wata ɗabi'a ce da ta shafi bil'adama, amma akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin cutukan da suka shafi ƙwaƙwalwa da halaka kai. Kamar yadda muka gani a baya, mata ta farko a jihar Jigawa wadda ta ƙona kanta ta shiga cikin matsananciyar damuwa kafin ta halaka kanta, kuma ta taɓa gwada yin haka har sau ɗaya kafin ta yi na biyun ta ci nasara. Mata ta biyu ma da ta kashe kanta tana da matsala ta ciwon taɓin hankali. Muna iya fahimtar wannan alaƙa mun kalli wannan zane, wato da'ira kenan. Abinda wannan zane yake nunawa shine idan akwai mutane tara da suka kashe kansu, to mutane 10 kai wanda suka halaka kansu, to a cikin mutum 10 din nan mutum 9 suna da matsala ta ciwon kwakwalwa, wato mutum 1 ne wanda ba shi da wannan larura. So akwai alaka mai ƙarfi tsakanin wayannan cututtuka da halaka kai. Don ci gaba da don ƙara fahimtar wannan alaƙa da wata irin ciwon ne ƙwaƙwalwa yake jawo irin wannan matsala, sai ku bibiyo mu a kashi na 2 na wannan bayani akan me yasa mutane suke halaka kansu, ko kuma za ku iya tuntuɓar mu a wannan adireshi na waya da na Facebook da kuma na ofis ɗinmu da yake cikin garin Kano, ko kuma ta hanyar email ko kuma adireshin mu na yanar gizo. Kafin wannan lokaci mune muku fatan alheri, sai an jimanku, ku huta lafiya.